Alhamdulillah, masha Allah. Kai tsaye kenan yanzu haka bayan fitowarmu daga wannan zama da ya gudana yau Juma'a tare da ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar PDP a wannan shari'a da take gudana, wato barista Bashir Yusuf Muhammad. Mai girma barista, kamar yadda aka fito yanzu, masu kallon mu da sauraron mu za su zo su ci wala irin ci gaba aka samu a zaman da ya gudana yau, musamman ganin cewa yau ita ce rana ta uku daga cikin ranakun da wannan kotu mai albarka ta ba wa lauyoyin Abdullahi Umar Ganduje domin su gabatar da shaidunsu a gaban wannan kotu mai albarka. To alhamdulillah, kullum muna ƙara gode ma Allah bisa taimakonmu da yake wajen samun ci nasara a wannan shari'a da muke. Na farko dai kamar yadda ka faɗa, yau ɗaya ce daga cikin ranaku da su 'yan jam'iyya shi lauyoyin gwamna suke da gwamna Ganduje suke da shi, za su kira kaza ga shi shaida hudu kenan gaba ɗaya suka kirawo kaman abin tsoro. Abin da yi muna sake godewa Allah sosai. Kuma dukkanin wayannan shaidun nasu gaba ɗaya da suka gabatar, babu wanda bai zo ya tabbatar a gaban kotu cewa result ɗin nan da aka yi kansilin, INEC ta yi kansilin ɗinsa ba a maza ba aka yi shi ba. Result ne aka yi kansilin a local state level, wanda kuma doka ba ta yadda da wannan ba. Dukkaninsu babu wanda bai zo ya tabbatar mana da abin da muke faɗa a gaban kotu ba. Sannan kuma musamman shaidar da suka kirawo bayan sun rufe, shaidar da su APC suka kirawo wanda yake shine ward returning officer, state local government coalition officer na Nasarawa a zaben da aka yi na 9 ga wata, ya zo gaban kotu ya faɗa cewa ba shi ne ya yi kansilin zaɓe ba, kuma ya faɗa a gaban kotu cewa babu wani rahoto da aka bashi daga presiding officer kowanne a cikin local polling unit 62 da muke da su a Gamawan, babu ɗaya daga ciki da ya kawo masa rahoton cewa an soke zaɓe. Saboda haka abubuwa da dama ya zo ya ce ba shi ya yi kansilin zaɓe ba, sun kuma kawo wani form wanda ake cewa form 40G, wanda kuma ya ce shi ya sa hannu. Ya ce sun ci gaba da zaɓe har 11 ga wata, tattara zaɓe har 11 ga wata, kuma ga form ɗin an sa masa hannu 10 ga wata. Mai girma barista, kamar yadda kake jawabi, wannan maganar da ka faɗa ta wani form mai suna form 40G, shi zan so kai bayani sosai domin mutanen mu su fuskanci shi wannan form da kuma dokokin da suke sa a cikin wannan form a lokacin da ake gudanar da zaɓe. Shi form ne wanda idan an soke zaɓe saboda wani dalili na ko rigima ko wani abu da ya sa zaɓe ba a yi shi ba, to ba za a ba da result ba a wannan gurin da aka yi wannan, sai a ba da wannan form 40G sai a ciki. Zaura haka sai ya tashi, shi ya ce shi ne ya cike form 40G ɗin ya kawo gaban kotu a matsayinsa na collation officer, ba presiding officer ba. To shi kansa wanda ya cike ɗin ma ya ce suna ta tattara sakamakon zaɓe har 10 ga wata, amma form ɗin har 11 ga wata, sorry, amma form ɗin an cike shi tun 10 ga wata. Saboda aka kirkira ne dama tun farko aka yi, aka ba da wayannan fama-famai don suna so su yi abin da suka yi, wanda suka yi kuma wanda duk mun fito da shi a gaban kotu. Da girma barista, kamar maganar da ka yi cewa ka'idar shi wannan form din na form 40G, wanda yake da alhaki ya samu ya sauke zaɓuɓɓuka, wanda yake da alhakin sauke zaɓuɓɓuka shi zai cike wannan form. Kuma shi wanda ya gaya muku cewa shi bai ga wani abu na maganar sauke zaɓe da aka yi a zaben 9 ga wata na wannan mazaɓar Gama da ya gabata ba, kuma gashi yana magana cewa shi ya cike wannan form, cewa kamar ya yi wani abu wanda yake kamar ba bisa ka'ida ba kenan a matsayinsa na wanda ba shi da hurumi ya sauke zaɓe, kuma ya faɗa cewa ba wani zaɓe da aka sauke, kuma ya zo ya ce shi ya cike wannan form daga baya. To ai ka san shi ne wannan zamu bawa kotu ta yi, ba za mu yi saurin yanke hukunci ba. Bayanai dai duk sun tabbata a gaban kotu, kuma komai ya fita, duk abin da muke faɗa ya zama ready. Haka mu muna ganin duk abin da ya kamata mu yi, muna roƙon Allah ya ƙara ɗora mu a nasara, kuma muna roƙon mutane su ci gaba da addu'a
Allah ya dora mu a sa'a. A ƙarshe mai girma barista wani irin ƙarfin gwiwa za ku ƙara wa magoya baya na jam'iyyar PDP wanda suke zaune wasu a gida suke sauraro suke kallon ku bisa wannan shari'a da ke gudana, musamman irin addu'o'i da suke muku a koda yaushe ganin cewa kun samu nasara a cikin wannan tsari. Amma kafin nan mai girma barista wannan shaidu da aka gabatar yau gaba ɗaya wani irin ƙarfin gwiwa za ka ƙara wa mutane cewa waɗannan shaidun kuna tunanin cewa duk shaidan ma da suka gabatar a gaban wannan kotu wasu sun ba da shaida ne a bisa ba hurumin masu zo wannan gaban wannan kotu su ba da wannan shaida. To ai shine abin da nake gaya maka, bayan na farko mun tabbatar da cewa bai ma kamata ma kotu ta saurare su ba, kuma mun iya tabbatarwa ta hannunsu cewa abin ma da aka yi wanda suka zo su ba da shi shaida a kansa ba a yi shi bisa ka'idar shari'a ba. Don haka na farko ba ma shaidu ne na gaskiya da za a saurare su ba, kuma sannan sun tabbatar da maganar da muke faɗa. So maganar da kuke faɗa ita ce cewa zaben da ya gudana ta ga wata an yi shi cikin lami lafiya ba tare da wani matsala ba. Kwarai ko babu wanda ya kansa. So ba virtually mun yi abin da ya kamata. To a ƙarshe mai girma barista wanda godiya na kai ga magoya bayan ku da suke tare da ku. Muna godiya kuma muna buƙatar addu'a. Okay, to kuma a ƙarshe cewa mai shari'a ta ɗage wannan zama shin cewa sai ranar Monday za a ci gaba da wannan zama, kuma ranar Monday idan an dawo za su ci gaba da kashe ne su jam'iyyar APC koko sun gama su ma a yau ranar Juma'a. Sun ce za su ci gaba da kawowa kuma muna nan muna sauraron su. To godiya muke barista. Madalla.